wa qad nasha'at sayyidatu khadijatu shugabana na khadija ta taso fi baitin a cikin wani gida min albiyuti sharifati na daga gidaje waɗanda suke maɗaukaka faturabbat sai aka tarbiyance ta alal akhlaqil hamidati akan ɗabi'o'i masu kyau na godewa kuma wattasafat bil hazmi wal aqli hatta da aha qaumuha at-tahira sai Allah ya sa ɗabi'un da ta sufanci da su sai da ta zamana ta sufanci da kaifin fahimta da cikakken hankali da hangen nesa wal adabil azim da kuma ladabi wanda yake mai girma amma wa qad mata abuha mahaifinta ya rasu Khuwailid shine Khuwailid qabla harbil fijar kafin a yakin fijar an yi shi shekaru kaɗan kafin aiko annabi ma'ana annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da shekara 30 da 'yan kai aka yi yakin fijar to mahaifinta ya rasu kafin yakin fijar don haka fa ashrafa ala shi'uniha ammaha amr bin asad sai amr dan asadi kanin mahaifinta to sai shi ya ɗaukaka da ci gaba da rikonta sai ya ɗauke ta ya ci gaba da tarbiyyarta har Allah ya sa ta girma ta kai lokacin yin aure lokacin da nana khadija ta isa aure mazaje da yawa faqad taqaddama li khadibata akthar min wahidin sama da mutum daya sun zo neman aurenta akwai mutane da yawa sun nemi aurenta don yadda tarihi yake nuna ma a cikin waɗanda suka nemi aurenta farkon al'amari akwai Aba Jahal yana ciki ba ta yadda ta aure shi ba bayan kuma daga baya ma ya zo neman ta a lokacin da suka rabu da mijinta na biyu domin mijinta na farko za mu ji rasuwa yi mijinta na biyu kuma rabuwa suka yi to ya dawo nan ma dai bai haƙura ba yana neman aurenta nan ma dai ta ƙi yadda ta aure shi yau Allah ya yi nufinta da alheri wane ne wani Aba Jahal kuma ai a ɗayi ba to ai ka gani sallallahu alaihi wa sallam annabi kenan ita kuma radiyallahu anha to da yawa mazaje sun zo neman aurenta ba don komai ba li sharafi hasabiha wa nasabiha wa azima adabiha saboda ɗaukakar matsayinta da ɗaukakar dangantakarta da kuma girman ladabin da Allah ya mata aka yi ta zuwa wannan ya zo wannan ya zo amma da ƙarshe fata zawwajata sayyidatu khadijata aba halata nana khadija shugaba mai girma sai ta auri abi hala sunansa aba halata malamai sun yi saɓani akan haƙiƙanin sunansa waɗansu sun ce sunansa haƙiƙani shine namash waɗansu suka ce a nabash waɗansu suka ce a zurarata ko waɗansu malamai ma suka ce sunansa malik to amma dai ala kulli halin fa huwa abu halata bin zurarata malam yace a dai kan abu sa dukkan hali ma dai shine abu halata dan zurarata kuma shi ma wannan miji nata na farko ƙarshen salsalarsa ya haɗu da Qusay bin Kilab din dai shi ma ba Quraishi ne ta mahaifi 'ya'ya biyu da shi abi halata akwai halatu akwai hindu kuma na abu da zai baka mamaki da sha'awa duk waɗannan sunayen guda biyu 'ya'ya biyu ne kuma maza amma sunansu sai ya zo da ta'anisi kamar na mace tun da gaza akwai sunayen laraba da yakan zo da haka kamar irin hamzatu ai kaga ta'un nan ai ta tanisi ce ina ba ta mun gane wabi kanatukan na da ma shi hindan din da shi ake mata alkunya wa qad asha hindu shi wannan ɗana ta in shi ya rayu hatta adarkan nabiya sallallahu alaihi wasallama har sai da ya riski ma'aikin Allah fil bi'ithata a cikin aiko annabi da aka yi wa aslama kuma ya musulunta wa hasana islamu ya ma kyautata musuluncinsa kai hasali ma da yawa an samu hadisai da aka sifanta annabi da sifofinsa da Allah ya masa na kyan halitta wa shi wannan dan nana na Khadija shi Hindu yana cikin ruwayoyin da aka samu waɗanda suka fitar da sifan manzon Allah a cikin ruwayoyin da ya bayar Allah ya kara masa yadda kuma an ba shi tsawon rai har ya kai zamanin Sayyidi Ali dan Abi Talib ma'aikin Allah ya koma ga Allah ya zamani da Sayyidi Abubakar ya koma ga Allah ya zamani da Sayyidi Umar ya koma ga Allah ya zamani da Sayyidi Usman a zamanin Sayyidi Ali lokacin da aka yi yakin Jamal wata waƙi'a da shedan ya kawo wani tarnaki a cikin musulunci to a wannan lokacin ne ya samu shahada a cikin yakin Jamal Allah ya yarda da shi da sauran sahabbai baki daya to bayan ta auri shi Abi Halata babu dadewa bayan haihuwar ƴaƴansu guda biyu
sai Allah ya kawo thumma hadatha firaqun baina sayyidati khadijata wa zawjiha al-awwal sai Allah ya kawo rabuwa tsakanin na Khadija da mijinta na farko shine Abi Hala bi sababi mautihi saboda dalilin mutuwarsa sai ya rasu. To bayan ya rasu daga baya summa tazawwajat sayyidatu tahira, wannan shugaba mai tsarki sai ta auri min Atiqi bin Aiz bin Abdullahi bin Umar bin Makhzum al-Makhzumi, sai ta auri Atiqu dan Aiz dan Abdullahi wa makasat ma'ahu, ta zauna tare da shi fataratan min zamani, wani yanayi na lokaci. To daga baya kuma ibtaraqa aidan, sai suka rabu, aurensu sai ya rabu da ita, sai suka rabu, aurensu ya mutu. Wa ba'da dalika, bayan aurenta ya mutu, taqaddama laha ashrafu quraish, manyan madaukakan shugabannin qurayshawa sun rika gabatowa gare ta dan neman aurenta. Wa kullu minhum, kowanne daga cikin su yargabuha, yana kwadayinta zaujatan lahu, ta zama mata gare shi. Amma duk da haka ita kuma sai ta ga a'a, walakin yabdu annaha atharat an tansarifa li tarbiyati auladiha, ita sai ta ga kawai ba za ta aure ba yanzu, wannan ƴaƴan nata ta tsaya kawai ta kula da tarbiyarsu. Kuma dama gashi ita tana cikin gida amma ƴar kasuwa ce, tana kasuwanci, kuma dama can ita na Khadija gidansu gidan kasuwanci ne, kuma ko lokacin da mahaifinta ya rasu ta gaji dukiya mai ɗan kauri irin ta wannan lokaci. To sai ta ci gaba da kasuwancinta, faƙad kanar ganiyatan za ta malin, hakika kuma sai ta kasance mawadaciya ma'abuciyar dukiya. Wa kanar tasta'jiru rijala, ta kasance takan ɗauki mazaje aiki fi maliha a cikin dukiyarta, liya tajaru laha, dan su je su yi mata kasuwanci. Sai ta ɗauki mazaje ta ba su dukiya, a yi sharaɗi ribar da aka samo ga abin da zan baka, sai ta tura su ƙasar Sham, sai su tafi su je su yi mata kasuwanci. To ana cikin wannan yanayi har Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka ta, ya ƙara arzikinta, ta zama cikin mafiya kuɗi a birnin Makkatul Mukarrama. Dan har sai da ta kai aka ce a mata ma ba mai kuɗinta na Khadija a wannan lokaci. Ga bayi da yawa, ga dabbobi da yawa, ga ƙarfin jari, ga Allah ya saka albarka, ga kyakkyawar ɗabi'a, ga kyan halitta, ga ta fito daga gidan girma. To ai ka san babban gora ku ai sai magogin ƙarfe, ko ba haka ba? Tunda komai na annabi Allah zaɓen masa yi, sallallahu alaihi wa sallama, komai Allah zaɓen masa yi. To shikenan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin dukiyar tata. To a daidai lokacin da ta shahara wajen dukiya da kasuwanci, sai ya zamana kuma lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haura shekara 20 a rayuwarsa mai albarka. To wata rana sai wata ƙariya ta faru mai ban tausayi. Ƙariyar da ta faru ko shine annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga gurin baffansa Abi Dalib, mahaifin Sayyidi Ali, domin tun rasuwar Abdul Muttalib kakan manzon Allah, lokacin manzon Allah yana da shekara 8, to baffansa Abu Dalib shi ya ci gaba da rike shi. Kuma Abu Dalib kulawar da ya ba annabi tarihi ya tabbata ko ƴaƴansa bai ba su kulawa irin kula da ya ba manzon Allah ba. Kuma tun da ya ɗauki manzon Allah ya ga waɗansu ɗabi'u tare da annabi, sai ya shiga ransa. Ya taɓa zuwa shi Abu Dalib da ƴaƴan gidansa an zubo musu abinci a akushi, da yake akwai ɗan nama a ciki, suna ta kokawa, garin kokawar har ma sun zubar da abinci. Da ya duba ina annabi yake, ya ci abincin, sai ya gan shi a can gefe, ko kula sama bai ba. Da ya zo ya same shi yana yaro, ya ce baka jin yunwa? Ya ce ina ji. Ya ce amma baka je kai ma an ci da kai ba? Ya ce ai kokawa ai haɗama ba ɗabi'a kirki ba ce. ɗan yaro sallallahu alaihi wa sallam. To wani irin waɗannan ɗabi'un ya sa ya shiga ran Abu Ɗalibin matuƙa da gaske, har ma ta kai an ce a ba ɗalibin sai da ya kai akwai lokacin da ko bacci zai yi sai ya kira manzon Allah, sai ya kwanta kusa da shi sannan yake bacci. To ƙaryar da ta faru mai ban tausayi shine manzon Allah ya wuce shekara 20 sai ya shiga gurin baffansa Abi Talibin kamar yadda ya saba shiga kowane lokaci. Yana shiga sai ya same shi yana kuka, ya tsufa tukub amma kuka yake, yana ta hawaye. Sai ce ya ɗan uwan mahaifina, me ya faru kake kuka? Da ya ɗago kai ya kalli manzon Allah sai ya ce saboda kai nake kuka. Manzon Allah ya ce menene baffana? Ya ce abin da ya faru shine na ɗauke ka a matsayin kai ne ɗana, kuma ka ɗauke ni a matsayin babanka. Ka haura shekara 20, tsufa ya cin min, talauci ya dabaibaye ni, ba yadda zan yi in maka aure, sai kuma fashewa da kuka.
ya ce wannan takaicin